matan nan ta idan na hada ta da jirgin kasa suka hadu suka kwamu su keke na idan yazo sai wuce suwa ba abin da zai same shi billahi labi to me zai same shi a ga mun an yanka ta ta shi uban ka ne bai rike dini ba an yanka ta ta uban ka ne bai rike dini ba Mana, akwai dan mahaukaciya. Yasa ni kamar zan mutu ina gudu dan wahala. No.